alaikum. Kama kalla. Ka gani ma na dana irin yaran ku. Wallahi na dana irin yaran ku. Ma yayi. Ba shiga gida. Ai su sai ka fito da kha'un alqala. Wallahi ai sai da dana irin yaran su. Masha Allah. Ai kai dan yini. Wani wawa. Daga na kake? Daga saman kasuwa nake. Kai dan iska ko? Ban hana ka zuwa yawo ba? Ba ka jin magana ko? Kai baka da hankali ko? Ka mai sallah? Na yi sallah. Ba sallan asuba ba. Yanzu sallan azhar. Kai sallan azhar? Na yi sallah. Mu ga kafanka. Da wannan kafan kai sallah? Taimama ne.